Yau muna wasan sallade a kofan sarki. Shekara ta zago ga mu fadan sarki. Sarkin Hausawan Yawunde Alhaji Usmanu Ahmadu. Jini na mai koko gaisuwa nake zaki. Allah maimaita ya ƙara kai musallan badima. Gani Yawunde na zo ni yau a fadan sarki. Sarki sarakunan da ya zama lantarki. Sarki yana ta yi wa kowa barka. Yara yara ku kakkauce ga mu ga babban sarki. Jinin sarki dan sarauta yau shine sarki. Allah maimaita ya ƙara kai musallan badima. Taro bai cika a taro idan ban ga sarki ba. Sarkin Usmanu ne zaki. Sarki yana ta yi wa kowa barka. Ga cika ga inza wallahi mulki tahi. Alhaji Usman kai ne ake kira garna kaki. Shekara ta zago ga mu fadan sarki. Sarki na Hausawan Yawunde Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Bismillahi ubangiji makagi. Rabbu mai dare mai rana. Komai da farko Allah nake kira ba wani ba. Rabbu salli ala da khairil anami. Shine mafificin dukkanin halittan Allah. Rabbu sanyo alai sahabuna baitin nan. Rabbu yarje mu yi waka na babban sallah a kofa na babban sarki. Shekara ta zago ga mu fadan sarki. Sarki na Hausawan Yawunde Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Ga mu fadan sarki mun zo taya ku da murna. Yau bukin babban sallah. Yau bukin babban sallah. Mun ci nama mun koshi ga munan wasan sallah. Yau bukin babban sallah. Mun ga sallan bana Allah kai mu sallan badima. Yau bukin babban sallah. Birni da ƙauye kowa yana ta kan yin hidima. Yau bukin babban sallah. Gashi ni ma na zo ni Yawunde fadan sarki. Yau bukin babban sallah. Alhaji Usman Ahmadu mu be koko. Yau bukin babban sallah. Kai ake cewa ruwan dare masu kewaye duniya. Maza angon mamma Maryamu ka zama jan wuya. Maza baban baba sarki kai ne da maliya. Maza baban Ibrahim takawa lahiya. Maza baban Aisha turarun duniya. Maza baban Fadima turai da ya daɗe. Maza Allah ja da rai na babban sarki. Sarkin Hausawan Yawunde babban za. Shekara ta zago ga mu fadan sarki. Sarki na Hausawan Yawunde Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Wai ina dan amana na sarki. Kura ta tsinke mai awaki ka rike. To idan ka zo dole ai a kallon ka ake. Dogo mai dogon zamani yabonka ake. Aliyu nawa Basiru kai da dogo mai dogon zamani. Allah rai ne Allah ja da kwana. Dan Alhaji Aliyu malumuri kai ake kira babban bango. Allah rai ne Allah ja da kwana. Dan Hajiya mata sandu dogo nawa baba kai rinka na hango. Allah rai ne Allah ja da kwana. Buzun kura angon Hajaju Habibu. Ali Bashir baba gun Halimatu Sadiya ne. Ali Bashir jika ne ga Mamudu Balwa gaisuwa nake yi oga. Shekara ta zago ga mu fadan sarki. Sarki na Hausawan Yawunde Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Wai ina manaja nawa Alhaji namu Abubakar baban Kande. Ya baban Kande mu gaida angon Fatu. Gaida fese ona muna festi ta baske. Sanan ko kai ne fese ona festi Ramadan. Alhaji namu Abubakar baban Kande. Baban Abubakar zaki gaida fese o festi. Baban Yazid nai maka gaisuwa. Baban Kande. Manaja na kanal Hausa TV baban Kande. Ango na Fatima zakin maza. Jure sara da sassaka gamji maza. Kai ne ake kira ga gari bangaza. Baban Kande wanga waka ma shi ya ɗauki nauyinta ya ce da ni na wake ku. Shekara ta
zago ga mu fadan sarki, sarki na Hausawan Yawunde, Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Wai ina magatakarda Ahmadu Jibo, dan amanan honorable Ahmadu Jibo nawa na gaida kai babban gwanki, dan amanan honorable sannu de magatakarda na fadan sarki, dan Jibo na muduwani Ahmadu Jibo eje, dan Jibo na muduwani maji daɗin honorable Ali Bashir, dan Jibo na muduwani gaida buzun kura angon azumi Ahmadu Jibo eje, baban Amir baban Fatima ne Ahmadu Jibo eje, baban Salma baban Ibrahim Ahmadu Jibo eje, Ahmadu Jibo eje international ga gaisuwa. Shekara ta zago ga mu fadan sarki, sarki na Hausawan Yawunde, Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Wai ina hakimin mu kwairanga gaida hakimin sarki, Alhaji Muhammadu Lamina mu gaida hakimin sarki, baba kai ne kaucin ka ba wanda yan mazaki ne gaida hakimin sarki, to faransa ga kai ne ake kira da kwangi na zuma ga hakimin sarki, Alhaji Muhammadu kwairanga Lami gaisuwa nake yi oga. Shekara ta zago ga mu fadan sarki, sarki na Hausawan Yawunde, Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Ina sarkin rafi, sarkin rafin mu kai na sarki na gaho, shi barde ne fage na hawa na gaho, gaida sarki na hawan kahon mu kai ne oga, fage na hawa na kahon mu walla kai ne ka iya. Alhaji Tato ango na Fallatiya baban Ashraf ne da Maryam. Shekara ta zago ga mu fadan sarki, sarki na Hausawan Yawunde, Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Wai ina nawa Aminu Bulankase, Bulankase gaisuwa nake ango na mamata, gaisuwa Bulankase, gaisuwa baban Abdullahi baban Sadiya, gaisuwa Bulankase, baban Sakinatu baban Aisha baban Inna, gaisuwa Bulankase dan amanan manaja na kanal na Hausa, ko ina fa an san ku a duniya. Allah biya kuku ne da maliya. A yau dai ga mu nan a kofan sarki muna ta wasan sallah. Shekara ta zago ga mu fadan sarki, sarki na Hausawan Yawunde, Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Gaisuwan ban girma nake so nawa manyan mutane. Sarki ya gode Allah jaran sarki, ga gaisuwa sarkin banya dujjimi na gaida ka. Sarki ya gode Allah jaran sarki, ga gaisuwa sarkin gaundare baban kanda yace in gaida kai sarki. Sarki ya gode Allah jaran sarki, sanan na sanya a sarki na Marwa bamban uga. Sarki ya gode Allah jaran sarki, sarkin Tibaci kai mana sanya ka. Sarki ya gode Allah jaran sarki, da sauran sarakuna kuma gaisuwa na yi muku kunji. Shekara ta zago ga mu fadan sarki, sarki na Hausawan Yawunde, Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Hayya hayya mata maza suna murna yau bikin sallah, wasan sallah muna murna. Baban kanda shi ne ya saka ni na yi waƙar nan bikin sallah, wasan sallah muna murna. Ga mu yau a fadan sarki, Alhaji Usman Ahmadu mu mai koko gaisuwa babban sarki. Shekara ta zago ga mu fadan sarki, sarki na Hausawan Yawunde, Alhaji Usman Ahmadu mai koko muna wasan sallah. Kun ji sakon manajan kanal na Hausa ya ce da ni in wake kowa, dukannin Hausawa na Yawunde gaba daya ina gaida ku. Allah ya biya ya ƙara ya biya masu festi tabaski, masu festi Ramadan, baban kande ina gaisuwa oga.